malai ina so ayi min karin bayani game da sakamakon mutumin da ya nuna ma abokin sa irin ayyukan alkhairi da za su yi a cikin watan azumin Ramadan kamar karatun alqur'ani sadaka qiyamul layli da sauransu waya gwada mashi bayani a kan irin sakamakon da ya samu to shi man dalla ala alkhairi kafaili haka manzon Allah ya faɗa man dalla ala alkhairi kafaili duk mutumin da ya shirya da uwan shi zuwa ga wani alkhairi duk abin da ya aikata za a ba shi lada kamar irin abin da ya shige na kawai don haka yana fata a wa'azi sai a yi ta yi don a samu irin wannan ruwa mai tambaya na gaba ya ce malam tambaya ta ita ce menene hukuncin mutanen da farkon buɗe bakinsu na azumi kayan shaye-shaye sannan kuma ƙarshen sahur ɗinsu kayan shaye-shaye to na ganin wannan shi kanshi mai tambaya ai ya san tunda ya ce shaye-shaye ya san abin da Allah bai so ne ma'ana dai abin da za a buɗe baki da shi manzon Allah ya faɗa abin da ake so idan mai azumi ya kai azumi ya yi buɗe bakin shi da ɗanyen da shi na rutab in bai samu ɗanye ba ya yi da busasshe in bai samu ma da dabino ba ya yi da ruwa in bai samu ruwa ba ya yi shi da ɗanyen itace duk ma abin da bai samu ba ya yi shi akan na halal abin da ake so mai azumi tun da lada ce yake nema wurin Allah ya yi ƙoƙari ya yi buɗe bakin shi irin buɗe bakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani hakanan in zai yi sahur ya yi sahur mai albarka tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce waye a cikin sahur akwai albarka ashe abinda mutum ya tashi zai yi sahur da shi ya yi neman albarka ya yi da albarka ya yi da halal kada ya yi da abinda yake haram in yi abinda yake da haram ba zai samu irin wannan lada ba da Allah maɗaukakin sarki ya tanadar masu sahur ya tanadar masu buɗe baki Allah ya samu dace mai tambaya ta gaba ya ce Allah ya gafarta malam ya ce malam tambaya ta ita ce wani sahabi ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babansa bawa ne kuma mahaifiyarsa baiwa ce ban sani ba sai na duba na ga ya sauke ta ku sai sani ba dala ya abu gidan zama tsaya abin